Assalamu alaikum mai saurare, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri. Kamar yadda kuka sani muna cikin karanta muku littafin nan ne na kalar tawa uwar wanda Minskin ta rubuta. Sai ku kasance tare da ni domin jin ci gaban labarin kalar tawa uwar babi na 2. Haka na tafi ɗaki na sumi duk jikina ba ƙwari don tabbas na san mun sha wahala a rayuwa. Amma sai dai duk da haka ban yarda saboda baya mahaifarmu ta dinga irin waɗannan abubuwan ba. Haka na kwana da tsoro da damuwa saboda da na rufe ido na wannan gurin nake gani da abubuwan da suka faru. Ba ni na samu bacci ba sai bayan na yi sallar asuba, hakan yasa na tashi a makare. Su Gimbiya yau bacci ne ya zo haka? Muryar Baby ya tashe ni, na tashi ne hamdala ga mahalicci na, kallanta na yi na ɗauke kai da alamun shirin makaranta take. Dama Umma na falo ita da yayi Suleiman suna tambayar ki. Bari na je na gaishe su, wallahi jikina ne ba daɗi sam. Sai lokacin ta jiyo. Ayya yar uwa, Allah ya baki lafiya. Amin kawai na faɗa na fice. Da sallama na shiga falon, yayi ne ya amsa min, na shiga na tsuguna na gaishe su. Gimbiya sai yanzu yau aka taso, ina fata lafiya a kalau don tun jiya na lura kin zama kamar bake ba. Umma ce ta dago ta dube ni, sai naga ta kau da kai. Zan yi magana na ji ta tara zancen da ka ji ka da shirme. Ita dama lafiya ta cika yi, kullum baka ganin ta cikin wani yanayi kamar ba ciki da ya ta fito da Baby ba, sam halinta daban yake. Allah dai ya kyauta. Amin, abinda yaya ya iya faɗa kawai kenan, dan a tunaninsa damuwa ta bata wuce ina son aure ba, kuma ina ganin yanayin zaman da nake da Umma san baya jin daɗin wannan zaman. Umma, bari na je na yi wanka na shirya, yau ina so na je gidan Anti Ruqayya dan Allah. Kallo na kawai ta yi ta ce a dawo lafiya, za a je ɗaukar sabon karatu yau kenan. Umma san ba ta son zumuncin mu da ƴan uwan mahaifinmu, barin Anti Ruqayya wadda har yau ban san me yasa ta tsane ta gaba ɗaya ba, ko da yake hakan bai wuce saboda kusancin mu ba, dan a cewar ta ita ke sa na kin bin umarninta. Salam Umma, sai na dawo ni zan wuce. Dago kan da zan yi naga yanayin shigarta, amma sai na mai da kai na sunkuyar dan ina magana sai ya zama ƙari, dan haka na ƙi magana. Ki ba na ana ki fita da irin waɗannan munanan shigar ba inda zaki sai kin sauya zaki wuce ko sai na ba. Kai dalla dakata malam, ya zaka hana yarinya shigarta? Mai shigar ta yi, ban san rigima, kun samu mun ya a gaba. A hirɗinku, ke kuma je ki abinki. Dagowa nayi ina ƙara jin shigar da Umma ke cewa me ta yi, riga ce ta sa wanda ya kama ta sosai, ga siket ɗin shi ma a matsi, kana ganin komai, hatta shatar pant ɗin jikinta ga ƙirjinta rabi a buɗe. Sake baki kawai nayi, ba dan na rasa abin cewa ba, kawai dai ina yi zai zama ƙari. Haka nan kowa ya kama gabansa. Na shirya na kama hanyar zuwa gidan antina cikin jin daɗi da farin ciki. Kusan duk ƴan uwana ba wacce nake ji da ita irinta, dan mutuniyar kirki ce kuma tana bani shawarwari masu amfani sosai. Ina tsaye ina jiran abin hawa, naga wata mota baka ta yi fakin a gabana. Aka buɗe aka fito, cikin far'a ya fito yake kallo na. Ɗauke kai nayi dan ko kaɗan Samir baya burge ni, bashi da hali na gari sam, ga shaye-shaye. Dan ƙawar Ummar mu ne wanda aka dage sai an liƙa min shi. Ya dai Bibi na, kina gani na kin wani juya, baki son ganin masoyin naki ne iye? Su masoyi manya, dan Allah ka kama gabanka, ni ka rabu da ni, ina da abin yi. Dariya kawai yayi ya juya. To sai kin dawo zan zo gida an jima mu zanta, dan ina da magana da ke gaskiya. Ganin da yayi ban da niyyar buɗe baki yasa ya juya ya kama gabansa, dan bai so yana min gardama, ya san zan iya mai wulakanci. Shi kuma ba mai son hayaniya bane, duk rigimarsa barin da mace a cewarsa ba ajinsa bane mace ta ce ya ce shi ma ya ce. Keke napep na samu, malam zaka kai ni unguwar Rimi daidai Ja Abdulkadir, na faɗa cikin sauri dan na matsu na burgun, dan in dai Samir ya riga ya shiga gida kila Umma ta sa a zo a kira ni na koma. To Hajiya nawa zaki biya? Mu je insha Allah, yadda zaka ce ba zai gagara ba. Shiga mu je. Cusa kai nayi na shige dan ban da son na bar layin ba abinda yake damuna. Haka na samu muka karasa, na ce nawa zan baka? To Hajiya ki bada 500. Nan na ciro masa kuɗinsa na basa na juya na shiga gidan, wanda daga waje ma ya haɗu balle ga cikinsa. Banda gaisuwa ba abinda masu aiki da masu gadin ke mu, nan sanin matsayina gurin masu gidan sosai suke girmama ni, dan ina mutunta su sosai, hakan yasa suke ƙaunata. Oyoyo mai anti,
ta ja baya don ba ta san da zan zo ba. A'a koma baya mun yi fushi. Haba Rabi'a, sai yau kika ga daman zuwa bayan kin san ko sati ban so a yi ban ganki ba. I'm very sorry aunty na. Kin san halin umma fa, wannan din ma sa'a na ta bar ni na taho, ki yi haƙuri my lovely sister. Murmushi ta yi dan bata iya fushi da ni. Nan muka zube a falo dan hirar yaushe gamu. Bari na ɗauko maki mutuminki dan na safen nan nayi kamar na san zaki zo. Wow aunty, kunun aya, you have made my day. I love you so much sister. Tashi nayi, nace ta zauna dan ban so naga tana wahala sam. Haba babe, wannan wace irin magana kike? Why are you doing this? Dan murmushi ta yi da bai kai zuci ba. Haba Hafiz, me kake so da ni ne? Kullum kai in mun haɗu banda kaga kana taɓa jikina ba abin da kake so iye? To naji baby, I'm sorry please. Kalar yarda yayi maganar yasa ta yi murmushi, dan in dai yaudara ne Hafiz ba daga nan ba. Dan ya yaudara mata da yawa a cikin makaranta sosai. Ƙawayen baby ba yadda ba su yi su raba ta da shi ba amma taki. Dan haka kowa ya sa mata ido. Mu je baby, ni na goshi, ta faɗa yayin da take shirin miƙewa. Kallonta yake kai a ransa kuwa yana kiyasta yadda zai samu buƙatar sa ta biya. Shi ma tashi yayi suka bargo. Kin ganta can ba ta gajiya da kula wannan ɗan iskan. Ke ina ruwanki Fati a lamuranta? Kin faɗa ta ƙi ji ba sai ki bar ta ba. Wai shin ana dole ne iye? To shi kenan Fauza, insha Allahu ba zan ƙara kwabarta ba, amma sai na faɗa ma Rabi'a. Dan ba zan kalle ta lalace ba. To kawai Fauza ta ce mata ba wanda ya ƙara kula kowa, amma kowa abin da ke ransa bai wuce halin da ƙawar tasa ke yi ba. Hira sosai muka yi da antina, a ƙarshe take min tambayar ya muka yi da Umma kan zancen aure. Anti Umma ta ƙi har yanzu. Sai wannan Samir ɗin mara mutunci kuma ba komai yasa take son su ba sai dan he is rich. Me yasa take muku haka ne? Gaskiya is not fair. Amma ya za mu yi, uwa ce Rabi, ki ci gaba da mata addu'a da yi mata biyayya. Insha Allahu za ta sauya, kin ji ko? Insha Allahu zan ci gaba da mata, ba zan taɓa fasawa ba. Wayar ta ce ta yi ringin ta daga. Hello love, ya kake ya aiki? Ban ji me aka ce a ɗayan bangaren ba, na ji ta ce okay sai ka dawo. Ta ajiye. Ko ba a ce min ba na san mijinta ne wanda ba na ƙaunar haɗuwa da shi ko kaɗan saboda ban yarda da ɗabi'unsa ba sam. Kin ga tashi mu shiga kicin, mutumin ki ne zai dawo yanzu. Ban san yau me yasa zai dawo da wuri ba. Murmushi nayi wanda bai kai zuci ba. To mu je anti, ina so na tafi amma kuma ina tsoron kar na bata mata rai sam. Dan na lura ta gane bana sakewa in yana gidan, shi yasa take cewa mutumi na. Kicin muka shiga muka fara aiki. Girki muka yi da yake tana da komai. Aikin bai mana wahala ba, tuni muka yi masa tuwon shinkafa da miyar taushe. Muka jejjera nan ta ce min bari ta yi wanka ta wuce ta bar ni falo ina kallo. Bata jima da shiga ba sai ga sallamarsa. Ina gani na, a'a yau manyan baki ne a gidan namu lallai. Ban ce komai ba na gaishe shi. To ina antin naki baby? Nace ta shiga wanka. Na rasa me yasa yake kira na da wannan sunan, san bana so. Neman guri yayi zai zauna kusa da ni na masa a wayance. Baby come on. Why are you running from me? Ni fa mijin antinki ce da kika fi so, ni ma ya kamata ki so ni kamar yadda kike santa. Shiru nayi ban ce komai ba dan ba bai saba min irin wannan shishigin ba. It's okay, let me go and brush up. Yi dau sweet case din shi ya bar falon. Shiru ba wanda ya fito cikin su sai da suka shafe wani hawa kafin suka fito a tare. Oh my sorry sister, kin san halin mutumin naki shi ya bata min lokaci, ki yi hakuri. Ba komai anti, na faɗa dan ban san dogon magana idan yana nan, dan haka na ce anti ni zan wuce gida kar Umma ta ce na jima. Harara ta yi. An ki a barki ki wuce. Oya zo ki hau dainin mu ci abinci. Ban san iskanci, za a ci abincin ne zaki ce tafiya, to ki tafin magani. Ba dan san raina ba na koma na zauna. Ta yi saving din mu, ina ji suna hira amma ban ce komai ba har muka kammala. Ta haɗa mun kayan arziki har zan fita ta kira sunana. Ban san tafiyar ki ke